أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره وجل العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يوم كما يدعى أكسني زام تشيغا ودا كراتم لا فكور دريغا كما يدعى أكسني منا سامن تنبوي دبان دبان كساشي دبان دبان مراري دبان دبان kuma wanda shike afuwan mutane su ya gure kan su fara bugo mana takwallo, sai mun dan taba tambayoyin da suke kasa kamin nan mu bude wayoyin mu. Kuma kamar yadda aka sani, za a tuntube mu ne ko za a turo tambayoyi, za a turo ta layi kamar haka: 070-37-95-1659. Za mu ci gaba kamar yadda muka saba inda muka tsaya. Tambayar da take gaba ita ce: me hukuncin wanda bai tuna lazimin safe ba sai bayan azhar, ko da mantuwa, ko kuma da larura ne, wani aiki ko wani sungulla ko wani abunda dai yasa bai yi ba har zuwa azhar lazimin safe? To jawabi shine zai yi duka ana cikin lokacin, amma lokaci ne na daruri. Saboda lazimin safe da lazimin maraice su kansu ba za su gaba ɗayan su ba za su zama ranko ba sai alfijiri yake to. Saboda haka ana cikin lokacin sa na daruri. Amma mutum ya yi ƙoƙari kada ya kuskura ya bar lazimin safensa yana kaiwa azhar a kan don walakantar da ɗariƙa ko kuma wani uzurin da bai kai ya kawo ba. To wannan in ya yi haka gaskiya bai kyauta ba. Saboda haka ya yi ƙoƙari kowane lazuminsa ya yi shi a cikin muktarin lokaci na lazimin safe, kuma shi ne bayan sallar asuba, ingantattar sallah daga an kammala ta, shi kenan wannan muktari ne na lokacin lazimin safe. Saboda haka amma ba zai zama ranko ba kan sai alfijiri ya keto, don muktarinsa zai kare, larurinsa ya tafi ya je ya samu muktarin na marece. Su dinga tafiya. Kamar yadda ka san muktarin magariba za ta ƙare, taje ta samu ta shiga daruri, taje ta samu muktarin isha'i, sannan muktarin isha'i ma ya ƙare, darurin su duka ya haɗu sai alfijiri ya keto kamin nan su zama ranko. Kamar yadda ka ga azhar muktarinta zai ƙare, ta shiga daruri, taje ta samu muktarin la'asar ɗin ma ya ƙare, su shiga daruri dukkansu, su shiga lokaci na daruri har zuwa rana ta faɗi. Ba haka kamar haka lazimin safe da na maraice. Saboda haka kada mutum ya kuskura
ya bar laziminsa kawai don haka don wani don walakantawa don rashin nura har ya kai wani lokaci ya kokari kowane lazimi ya yi shi a cikin lokacin muktarinsa. Tambayar da take gaba ita ce, me hukuncin wanda yana lazimi ko wazifa amma yana wani sungulla daban ko yana wasa da yaro ko kuma yana ya dauki wannan yana wani sungulla dai daban hankalinsa yana wani guri daban ko kuma a'a yana danne-dannen waya don wannan mushkilan da ake yin samu. Na taba jin wani yace ai shi yafi jin dadin yin wuridinsa lokacin da yana kallo ko a TV ko kuma a wayansa ya kunna kallo sai yana wurdi. To wannan baya iya ya samu zauk ko kuma halawa ta jin dadin wurdi da wuya ya samu. Wanda me yasa saboda ya riga ya raba hankalinsa. To wannan ba daidai bane. Saboda haka mutumin da yana yin wani wasa-wasa ko wasa da yaro ko wani abu wanda ya shagaltar da zuciyarsa ko kuma danne-dannen waya ko kallace-kallace yace yana lazimi a lokacin ko wazifa ko zikirin juma, to wannan gaskiya ba daidai bane. Saboda ba zai samu jin daɗi na wannan wurudin da yake, ba zai iya samu huzuri ba, ba zai iya ya samu ya tattara ruhinsa a wuri ɗaya kamar yadda malamai suke cewa lazimi wazifa a lokacinsu shine lokacin halwa na zuciya. Saboda haka ana son muridi lokacin da ya tashi laziminsa ko wazifa ya yi kokari ya daure zuciya ko zikirin juma ya yi kokari ya daure zuciyarsa ta bar yawan yawo ta tuno na wannan ta fado nan ta yi nan ta yi na ya yi bakin kokari bakin kokarinsa zai yi yadda dai zai daure zuciyarsa kada tana yawan yawo tana barin abinda ake. Saboda Ubangiji Subhanahu Wata'ala la anzuru ila asabiqu la ila sawriqu la kin anzuru ila qulubi. Zuciya ita ake duba. Ina ne take? Shi yasa mutum yayi kokari abinda yake yi wannan zikirin Allah da yake da salatin annabi da kuma istighfari yayi kokari zuciyarsa tana bibiya daure zuciyarsa akan abinda yake yi. In ta zama tana kaman halwa ta kadaita da ubangijinta to nan ne zai samu sirri wanda ake so. Sannan kuma nan ne zai samu abin da ya kamata. To shi yasa daga mutum da zaran ya shiga daga zaran ya fara to yayi kokari yadda zai tattara zuciyarsa. Farawa kuma kamar yadda ka san kabbaran harama in wajen lazumi da wazifa ne ko kuma zikirin juma'a ana nufin kamar lokacin da ka riga karanta fatiha to kamar ka riga ka kabbara wannan fatiha na shimfiɗa to kamar ka riga ka kabbaran harama ka shiga wannan aiki sai ka yi kokari ka halarta zuciyarka ka yi kokari ka maido hankalinka ka yi kokari ka tattaro duka duk ruhinka ya koma bangare daya. Tambayar da take gaba ita ce, me hukuncin wanda ya bar jam'in wazifa da kawai dalili na wani abu na rayuwa kawai? To jawabi shine duk wanda yake bari jam'i dalilin wani abu na rayuwa to gaskiya
bai cika alƙawari ba kuma ban bi yadda ake so ba. Dole ana son in har baka zo jami'in wazifa to ya zamana lalle kana da uzuri kuma uzuri wanda shari'a ta yarda da shi. Don asbabul ma'ishati wa'annan abubuwa na rayuwa kawai haka nan wa'annan ba su zama uzuri ba a shari'ance. In ka ce za ka bari don su wannan gaskiya ka yi wasa da ɗariƙarka. Saboda haka za ka yi ƙoƙari sai uzuri wanda ya tabbata da lalle uzuri ne wanda lalle dole lalle ba za ka zo jam'i ba to wannan uzurin da shari'a ta yarda da shi to wannan an yi rangwame a kai. Wannan kan ko shekara nawa ne baka zo jam'i ba wannan babu matsala. Lamma sai dai in ya kasance tsakaninka da zawiya da nisa ko kuma babu wani wanda za ku rinka jam'i da shi a kusa. Wannan in ka ga tsakaninka da zawiya da nisa in ka samu wani guri wanda za ka ɗan samu kana haɗuwa da wani ko da ko uku wanda za ku rinka jam'i tare a can. Amma a nan ma malamai suka ce ya kamata ka yi ƙoƙari a cikin sati dai kana halartowa zawiya ko da sau biyu ne a cikin sati ya zama na dai ka zo zawiya don zawiya babban abu ne. Zawiya babban abu ne. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana maida hankali ga abubuwa na zawiya. Zawiya markazi ne na sadar da alheri. Zawiya markazi ne na gudanar da ayyuka na alheri daban-daban. Duk abin da ka yi zawiya karɓaɓɓe ne saboda me yasa saboda wuri ne wanda wuri na zikirin Allah, wuri ne na salatin annabi, wuri ne na gudanar da addinin Allah, wuri ne kuma na gudanar da duk ibadu daban-daban na Ubangiji. Saboda haka duk inda ka ga zawiya ba ƙaramin abu ba ne. Duk abin da ka yi a zawiya karɓaɓɓe ne saboda wuri ne wanda yake ba na wasa ba. Wannan tambayar da take gaba, me hukuncin wanda yana cikin wazifa sai haɓo sai kuɓuce masa ana cikin jawharatul kamal an kai guda shida ko guda bakwai ko kuma kawai ana cikin wazifa, wannan ya zai in ana cikin jawharatul kamal zai badali ne kuma ya zai badali tunda an riga an raba tsakiya ko an fi tsakiya badalin tunda badalin dama salatul fatihi ne 20 to yanzu zai yi 10 ne tunda an riga an yi jawharatul kamal an kai tsakiya ko an wuce tsakiya tunda an kai irin 7 haka. Wannan dai duk wanda ana cikin wazifa sai haɓo sai ya kuɓuce masa ana cikin wazifa muƙaddara tun kamin aje jawharatul kamal ne to in kaɗan ne ya shafe kawai da abin nan da hannunsa da goge da hannunsa in dai kaɗan ne shikenan a ci gaba da wazifarsa da jama'a. Kamar yadda ka san dai hukunci a cikin sallah in kaɗan ne kawai zai shafe da abin nan ya ci gaba da sallansa. In kuma har ya kai yana ɗiga ko yana zuba to wannan lokaci zai fahimci ina ake ko ina yake da carbinsa. In ya gane wurin shikenan sai ya fita ya nemi ruwa ya wanke. In ya wanke amma da sharaɗi ya kasance bai yi magana ba kuma bai yi wani abu wanda dai zai ɓata wazifarsa ba.
kuma bai wani abu na walakantar da wazifan ba babu wani abu dai wanda dai za a ce gashi wanda mamnu'i a cikin wazifan wanda yi to wannan in yayi haka zai wanke kawai zai iya zo ya jonawa ya jona daga nan inda aka bar ya ci gina a ci gaba da yi sai an kammala sai ya yi wanda aka yi bayan to in kuma ana cikin jawharatul kamali ne kamar yadda muka faɗa an yi shida ko an yi bakwai in an yi shida ko an yi bakwai to shi zai yi badali ne to badalin da zai yi zai salatul fatiha 20 din ne saboda me yasa saboda badali ba a yayyanka shi badali ba a yayyanka shi mukaddara koda yafi rabi yayi an yi bakwai din kaga a cikin 12 na jawharatul kamali an yi bakwai saura biyar ya zama saura biyar biyar din shine zama kada wadama kuma duka 12 ana badalinta da salatul fatiha 20 ne to shi koda hakan ya saura kawai zai yi salatul fatiha 20 ne don badalin shi ba a yayyanka shi to tambayar da take gaba shine malaman suke cewa ya kamata ko kuma ba makawa ga wanda yake wazifa ko lazimi ko zikirin juma yana cikin salatul fati ne ko yana cikin zikiri ne la ilaha illallah ko yana cikin istighfari ne ya zamana yana jiyar da zuciyarsa yadda bakinsa yake fada haka zuciyarsa take bi to hakan ne kuma jawabi lalle haka ne yana daga cikin sharuɗa na kamala ya kasance zuciyarka tana tafiya da bakinka zuciyarka in dai bakinka ne yake faɗi zuciyarka ba ta nan kamar yadda muka faɗa ɗazu kai kokari ka ɗaure zuciyarka ta zamana ba ta wani tunane illa tana tunanin abin da kake faɗa to in ya kasance ba a samu haka ba kaga dama ko a hadisi ma Ubangiji Subhanahu Ta'ala baya karɓawa zuciya lahi zuciya wadda take maraukaniya mai wasanni wadda bata damu da abin da take abin da halshe yake faɗa ba amma zuciyar sai ta haɗu ta bi halshe kamin abin ya zama karɓaɓɓe sannan kuma ya samu kamala saboda haka dole ne kai muridi ka yi ƙoƙari ba yadda za a yi ka ima zuciyanka duk atam lokaci ɗaya kawai ya kasance ka ima zuciyanka shay'an fa shay'an kaɗan-kaɗan shay'an fa shay'an da kaɗan-kaɗan kana ɗaure zuciya har ka samu lallai tana bin bakinka in salatin annabi ne in la ilaha illallah ne in istighfari ne in ma ko mene ya kasance duk tunaninka yana tare da hankalinka da kuma abin da kake faɗa game da wannan abin nan saboda haka ƴan uwa musulmai kasancewa ƙurewar lokaci yanzu za mu buɗe wayoyinmu mu saurare tambayoyi daban-daban duk abin da yake da tambaya akan maudu'in da muka yi to alam wa salam game da kai ka iya ka tambaya kuma kamar yadda muka faɗa duk lokacin da za a kira muka buɗe wayoyinmu za a same mu akan wannan number 070-3795-1659 wannan number ne za a rinka samun mu yanzu za mu buɗe wayoyinmu mu saurari tambayoyinku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu